Kasar Iran ta ce ta shirya missile masu gudun walƙiya domin kai harin ramuwar gayya ga Ukraine. Ukraine ta kai hari ga jirgin ruwa na kasar Iran bayan da Iran ta shirya kai harin ramuwar gayya. Kasar Ukraine ta kira kasar Iran cewa da ta yi haƙuri harin da aka kai a jirgin Iran kuskure ne, ba ta yi niyyar kai hari ba Iran ba. Mai magana da yawan Iran ya bayyana cewa da Ukraine bata kira ta bada haƙuri ba, lalle ne cewa da mun saita wurare guda 4 da zamu kai harin ramu gayya a cikin kasar Ukraine. Ali Namuda daga Najeriya. Kasar Russia ta bayyana cewa kasashen BRICS yanzu su ne kan gaba wajen gudanar da harkar tattalin arziki ta duniya. Kasashen na BRICS da suka hada da Brazil, Russia, India, China da South Africa da sauran kasashe da suka hada da Iran, Qatar, UAE da kasashe da yawa da suke son su jona kungiyar ta BRICS sun bayyana cewa kasashen Rasha su ne suke gudanar da harkar tattalin arziki kan gaba a duniya da harkar cigaban kasa da kasa tare da adalci ga kasashen na BRICS bayan da yaƙi yake cigaba da barkewa a gabar tsakiya Pacific da Ukraine Rasha. Sojojin Iran sun kai hari a hukumar CIA ta kasar Amerika a cikin kasashen Larabawa. Hukumar leƙen asirin ƙasar Amurka tana bincike ko ƙasar Rasha ta taimaka ma Iran wurin bayyanar da wuraren da cibiyoyin ƙasar Amurka suke, duk da yake ƙasar Amerika ta yi ƙoƙarin ɓoye cibiyoyin a cikin ƙasashen Larabawa. Sojojin Iran da na Amurka su yi musayar wuta a gabas ta tsakiya. Ƙasar Saudi Arabia da Amerika sun rattaba hannu akan wata yarjejeniyar hada nukiliya a ƙasar Saudi Arabia. Iran ta ɓoye uranium ɗinta a Pictus Mountain da shugaban ƙasar Amurka ya barazanar kai mahari. Ƙasar China tana tattaunawa da mayakan Ansarullah Houthis da suke Yemen da su bari jiragen China masu dakon mai daga ƙasar Saudi Arabia su wulga ta mashigin Bab al-Mandeb. Mayakan Houthis na Yemen sun sanya shingi yana jirage masu dakon mai tafiya ƙasar Saudi Arabia su ɗauko mai ko kuma su fito da shi daga Saudi Arabia zuwa ƙasashen duniya. Wannan ya biyu bayan har-harin da kasashen suka kai ga kasar Yemen da Saudi Arabia. Kasar Iran tana maza ta siya air defense system da ake azawa a shoulder daga kasar Ukraine ta bayyana cewa cikin makami mai linzami 28 da kasar Rasha ta halba wa Ukraine, kimanin missile mai gudun walƙiya 27 na kasar Rasha ya sauka a cikin wuraren da kasar Rasha ta yi niyyar ta halba mai Ukraine. Ukraine ta bayyana cewa wannan ya faru ne saboda rashin interceptor, makami mai linzami da yake kare harin sama portrait da kasar America take ba Ukraine domin hada da Rasha. Kasar Amurka ta daina bayar da portrait dinta saboda yaƙe-yaƙen da take yi a gabar tsakiya. Ukraine tana fuskantar barazana bayan da sojojin Rasha suka ci gaba da lugudin wuta a Ukraine. Shugaban kasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa kasar Rasha za ta cimma manufofinta na yaƙi da take yi da kasar Ukraine. Sojojin Iran sun bayyana cewa za su kare kasar ta Iran a kowane hali. Sojojin Iran suna yunkurin sayan makami mai linzami na kafada da yake sauko da jiragen yaƙi daga kasar China. Jaridar Reuters ta bayyana cewa kasar Iran za ta karba S-400 air defense system da ake azawa a kafada da yake sauko da jiragen yaƙi daga kasar China. Yaƙi ya dawo sabo bayan da ƙasar Iran, Amerika da Isra'ila suke musayar wuta a gabas tsakiya. Mayakan Houthis Ansarullah da suke Yemen suna musayar wuta da ƙasar Saudi Arabia bayan da ɗarɗare ke ci gaba da barkewa a gabas tsakiya.